A shekarar 2019, hukumar kula da shirya jarrabawar makarantun koyon harshen larabci a ƙasar nan, wato NBAIS, ta kwashi ma'aikata kusan 1,000 domin maye gurbi a wannan hukuma. Sai dai ma iya cewa ɗibar waɗannan ma'aikata ya bar baya da ƙura. Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wannan sabon shiri na binciken kwakwaf na Wikitimes. Shiri ne da ke kawo muku fassarar binciken kwakwaf a harshen Hausa da jaridar Wikitimes ta yi. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta a Wikitimes. A wani bincike da wakiliyar jaridar Wikitimes Hafsat Muhammad Ibrahim ta jagoranta, ta gano cewa baya ga cika dukkanin ƙa'idoji na ɗaukar aiki da tattara dukkanin bayanai da ma rijistar tsarin nan na biyan albashin bai ɗaya na IPPIS da kuma miƙa wa ma'aikata da aka ɗauka takardar kama aiki. Amma da yawa daga cikin ma'aikatan ba su samu zarafin jin albashinsu ba kuma a biya su kuɗin ariya ba, kuma ba a ba su wasiƙar aikewa da su wuraren da za su kama aiki ba. A lokacin da ake gudanar da wannan binciken kwakwaf, Wikitimes ta tuntuɓi wannan hukuma, sai dai wani shugaban sashen bayanai barista Mu'az Yunusa Sambo ya ce takardar neman bahasi da Wikitimes ta aike wa hukumar tamkar tuhuma ce a gare su. Hukumar NBAIS dai an samar da ita tun a zamanin sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a 1960, kuma babban aikinta ya shafi wasu makarantu ne kalilan a arewacin Najeriya. Bayan da hukumar ta samu karbuwa daga hukumar ilimi ta ƙasa a wani taro karo na 57 da aka yi a jihar Sokoto a watan Fabrairun 2011, an sa hale hukumar ta karaɗe kafatalin Najeriya, kuma makarantu aƙalla guda 900 na ƙarƙashin ikon wannan hukumar a sassan ƙasar. A shekarar 2019 an yi aikin ɗibar ma'aikata masu tarin yawa da suka tasamma 1,000, kuma aka miƙa musu takardar kama aiki da ta fara aiki daga Disambar 2019. To sai dai har zuwa Disambar 2021 wasu daga cikin ma'aikatan ba su samu albashinsu ba. Wani daga cikin ma'aikatan da ya nemi a sakaye sunan shi ya ce a watan Disambar 2021 ma'aikatan sun samu saƙo ta wayar tarho da ya nemi su je shalkutar hukumar da ke jihar Kaduna domin a tantance su. Wikitimes ta ga saƙon da ma irin takaddun da aka buƙaci ma'aikatan da aka ɗauka su je da su domin tantancewa. Bayan watanni ma'aikatan da aka ɗauka na jiran tsammani, kwatsam sai wata jita-jita ta ɓarke kan lamarin, abin da ya sa wasu rukunin ma'aikatan suka ɗauki ƙafa suka ziyarci shalkwatar hukumar domin sanin halin da ake ciki. Wata majiya ta tabbatar da cewa ma'aikatan sun kai ziyara ne da nufin sanin ainihin halin da ake ciki dangane da albashinsu. Sai dai hakan bai samu ba, amma an ba su tabbacin cewa ana shirye-shiryen duba wannan bukata tasu. A watan Mayu, kusan ma'aikata 300 daga cikin waɗanda aka ɗauka sun karɓi albashinsu na wata guda. Kwanaki ƙalilan bayan haka, a watan Yuni, wasu daga cikin ma'aikatan da aka ɗauka suka samu wani saƙo ta wayar tarho da ya nuna daga hukumar ta shirya jarrabawar koyon harshen larabci ta NBAIS yake, da aka buƙaci su aike da hoto na screenshot na bayanan kuɗi na IPPIS domin gyara matsala da kuma tura musu kuɗaɗensu na albashi. To amma duk da haka ba su ga komai ba. Su kuwa waɗanda aka fara biya a watan Mayu sun karɓi takarda da aka aike da su wuraren da za su kama aiki a watan Yuni. Wata guda bayan haka, wasu bayanai sun tabbatar da cewa an ƙara adadin ma'aikatan da suka fara ganin albashinsu daga cikin kusan mutum 1,000 da aka ɗauka. Amma ba a biya na watannin baya ba, kuma wasu da yawa ba su fara jin albashin ba. Wani daga cikin waɗanda ba su samu karɓar albashinsu ba da aka ɗauke su aiki, da yake bibiyar kafafen sada zumunta, ya ce suna yawan tattauna batun, kuma an ɗauke su aiki, an ba su takardar ɗaukar aiki, amma sama da shekara guda ba su fara jin albashi ba. A shekarar 2021 an zargi shugaban hukumar ta NBAIS da ba da kwangila ga iyalai da abokanan arziki ba bisa ƙa'ida ba. Farfesa Muhammad Shafi'u Abdullahi da ya jagoranci hukumar, an zarge shi da aikata laifuka da ke da alaƙa da kuɗi da ma karya ƙa'idoji wurin ba da aiki.
Wata majiya ta tabbatarwa da jaridar Sahara Reporters cewa shugaban ya ƙi bin umarnin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma an zarge shi da ba da kwangila ta ƙarya a hukumar ga iyalansa da abokan arziki. Majiyar ta yi zargin cewa su kansu ma'aikata ana danne musu haƙoƙinsu, kuma suna rasa wasu damammaki na biyan su alawus daga shekarar 2018, kamar alawus na sanya ido a yayin jarrabawa. Majiyar ta ƙara da cewa bayan ƙaddamar da tsarin biyan albashi na IPPIS, an zargi shugaban hukumar Farfesa Muhammad Shafi'u Abdullahi da cin hanci, to sai dai an yi rufa-rufa kan batun. Majiyar ta ce hatta kuɗaɗen da aka aike wa hukumar na haƙƙin ma'aikata kafin komawa tsarin IPPIS ba a biya su ba, duk kuwa da shugaban hukumar ya karɓi kuɗaɗen daga wurin gwamnati. Guda daga cikin ma'aikatan ya ce duk sanda suka nemi bahasi kan haƙƙoƙin nasu, ana musu barazanar cewa za a ƙwace aikin da aka ba su a wannan ma'aikata, kuma shugaban na gudanar da hukumar tamkar masana'antar shi. A shekarar 2022, Majalisar Dattawa ƙarƙashin kwamitin na kuɗi ta nemi bahasi kan yadda hukumar ta NBAIS ta kashe kuɗi da yawansu ya tasamma miliyan 8,500 wurin yadda ma'aikatanta guda 5,963 suka lura da shirya wa ɗalibai jarrabawa. Batun da aka yayata a wani taro tsakanin jagororin hukumar ta NBAIS da kuma kwamitin Majalisar Dattawa. 5,963 members of staff arranging for one examination in a year and being paid 8.5 billion and now generating only 410, out of which you remit only 35 billion. There is a need to look deeper into what this is about. Jaridar Leadership ta rawaito yadda mambobin kwamitin suka nuna damuwa matuƙa kan yadda Farfesa Muhammad Abdullahi da rijistaran hukumar da sauran shugabanni na hukumar ta NBAIS suka ɓarnatar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da kuma gaza cimma wani abin a zo a gani, da ma gaza aikewa da wani abin a zo a gani ga asusun da ke tattara haraji na ƙasa. A cewar Farfesa Muhammad Abdullahi, hukumar ta sanya naira miliyan 35 a asusun tattara haraji cikin naira miliyan 410 na kuɗin shigar da suka samu a yayin da suka shirya jarrabawa. Shugaban kwamitin na Majalisar Dattawa, Olamilekan Adeola, ya tuhumi hukumar kan yadda ta kashe naira miliyan 410 wurin shirya jarrabawa a cikin shekara guda kacal. Har wa yau, wani daga cikin 'yan kwamitin, Sanata Abiodun Olojimi, ya buƙaci a binciki hukumar kan yadda take gudanar da ayyukanta. Ya ce an kashe wa ma'aikata 5,963 kuɗin da suka tasamma miliyan 8,000 da miliyan 500, amma sun samar da naira miliyan 410 kuma sun shigar da naira miliyan 35 ga asusun gwamnati. Don haka dole a yi zuzzurfan bincike kan wannan lamari. Jaridar Wiki Times ta aike da takardar neman bahasi ga hukumar ma'aikata ta jihar Gombe domin samun kwafin dokoki na aiki, sai dai ba a ce komai ba kan takardar har tsawon kwanaki 7 da aka aike mata. Wiki Times ta samu kwafin dokoki da ƙa'idoji na aikin gwamnati a shafin intanet na hukumar ma'aikata ta ƙasa. Dokokin aikin gwamnati na ƙunshe da tsare-tsare da yadda za a gudanar da aiki a gwamnatance, kuma an samar da su don ba da cikakken bayani kan yadda aiki zai gudana. Dokoki da tsare-tsare na aiki, haƙoƙin ma'aikata da ma ayyukansu, tsarin yadda ake ladabtar da ma'aikata da dai sauransu. A cikin sashi na 2, doka mai lamba 01 ta ce ɗaukar aiki na nufin shigar da wanda baya aikin gwamnati a gurbin aiki, hakan kuma bai haɗar da sauyawa ma'aikaci wurin aiki ba. A dai wannan doka sashi mai lamba 02, doka ta 7 ta ce haramun ne a ɗauki mutum aiki kuma ana shi albashi. A cewar sashi na 17 na dokar aikin ƙwadago, haƙƙi ne na ma'aikaci ya yi aiki face a wurin da aka cimma wata yarjejeniya ta musamman, kuma kowane ma'aikaci wajibi ne ya yi aiki zarar ba a dakatar da yarjejeniyar da aka cimma batun a farko, kuma zai yi aiki ne kowace rana banda ranakun hutu. Wakiliyar Wiki Times ta ziyarci shalkwatar hukumar NBAIS da ke Kaduna a ranar 16 ga watan Nuwamba 2022, inda ta nemi bahasi kan waɗannan tarin zarge-zarge da ake yi wa hukumar. To amma sashin kula da bada bayanai
na hukumar sun faɗa wa wakiliyar Wikitimes cewa za su yi tattaunawa ne kawai da jaridar Wikitimes bayan rubuta wasiƙar neman hakan maimakon miƙa takardar neman bahasi ta FOI. A cewar barista Ma'azu Yunusa Sambo da ke shugabantar sashen bayanai, takardar neman bahasi ta FOI da Wikitimes ta miƙa tamkar tuhuma ce a gare su. Ya faɗa Wikitimes cewa ba sun je hukumar bane domin tuhumar su, illa sun je ne domin neman bayanan yadda lamura suke. A cewarsa, ya fi dacewa ga 'yan jarida su nuna mutuntawa da yakana a yayin da suke rubuta wa hukumomi wasiƙa, wataƙila hakan zai sanya su samu abin da suke buƙata. Baya ga wannan ziyara, Wikitimes ta aike da kwafin takardar neman bahasi a adireshin imel na hukumar ta NBAIS da ke shafinsu na intanet. To sai dai, saƙon ya dawo, inda ya nuna cewar ba zai shiga ba. Bugu da ƙari, Wikitimes ta aike da wasiƙar neman tattaunawa kamar yadda shugaban sashen bada bayanai na shalkwatar hukumar ya buƙata, amma ba su ba da damar wannan tattaunawa ba. Shirin binciken ƙwaƙwafi kenan, a madadin Abakar SD da ya tace hoto, ni ne Karibu Abdulhamid nake fatan sai mun haɗu a wani sabon shirin.